Ha! Allah sarki rayuwa. Ko kuwa kun san cewa babu abin da ya kai so cutarwa idan har hakika? Lalle kuwa babu abin da ya kai so da idan har aka so ka soyayya. Soyayya zahiri wannan gaskiya ne ya jama'a. Duba kaso a soka sannan kaso kuwa dan Allah, babu yaudara kuma babu cin amana. In kaso dan Allah za ka samu riba. Haha yan uwa sai mu dinga kula. Ha!